wannan na cewa da Allah ya jan hankali dangane da mutanen da ke shiga makabarta da takalmansu ko su zauna akan kaburbura ko su tsuguna a kansu. To shiga makabarta da takalma mas'ala ce khilafiyya, mas'ala ce da an samu kai komo a kansa. Akwai waɗanda suka rinjayar da cewa ba a shiga da takalma saboda wani hadisi na annabi sallallahu alaihi wasallam, wata rana ya ga wani na tafiya da takalma a cikin makabarta, ya ce masa cire takalmar, ya cire su ya yi jifa da su sannan ya wuce. To amma wasu daga cikin malamai sun kafa hujja su kuma da hadisin Anas dan Malik da ya ce idan an binne mamaci, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce yana jin karan takalmar waɗanda suka kawo shi yayin da suka juya daga barin shi. To inda babu takalma a kafarsu za a ji karar? Kaga ba za a ji karar ba. Sai suka yi hujja da wannan, suka ce mutum zai iya sawa. To amma dai zance mafi inganci malamai sun fi rinjayar da kar a sa takalma, sai dai in akwai wani cuta da ake tsammanin zai iya faruwa, ko la Allah wurin na da kayoyi ko yana da wasu abubuwa waɗanda ake tunani za su iya cutarwa, ko kwari kamar macizai kamar kunamai inda daddare ne ko wani abu mai kama da irin wannan. To don gudun cutaswa sai mutum ya sa, amma inda ya zama da babu wannan dalilin to cirewar shi yafi. Allah ya samu dace.